Tellement de soirées, mon ascension. Oh, n'importe quoi, si on a Ali ici, à ma, elle peut faire nada Ali Mandula. Comme, yes, à qui tu m'as Ali Mandula. Ok, so, one on suna na Ali Mandula, de la famouche, de sa harpe, qui est en Bangari, Narawa. Then me dat and certainly in Arawa. A bit of a lounge de inay. A man, je n'ai pas de cadina de sa harpe, qui est de quoi. Abin nan zuwa dai mili 15 nan fara kidin gitar. To, gitar kin ma lokacin da nan fara ba gitar nan fara ba gaskiya. Bateri nan fara yi. Dan shi mun har da min na kulle yayi na zo yi mai. Dan dai iya bateri kuma na iya bateri ne dawo. A fure ina tsakan bateri sai waka kuma ta fara shigowa raina. A fure kuma na sa kaina waka. Ina waka kuma dai gitar ta shigo min rai. Kawai wata rana gitar na zaman ta hakan ga da ba amma bari ma mu zo kusan gitar mu taba saboda ana tsoron ga mu yi mashi wani abu haka sai kawai na tuka kuma cikin ikon Allah gitar dai ni dai babu wanda koya min gitar gaskiya gitar ni koya maka ina gitar da karambani na tuka ina tattaba ina cakula ina kallo kuma yadda ake yi hannu samu ni ne cikin zai gitar ko insha Allah ina so da in bari abin da ya sha da cikin raina da shi na tsoti niyya don komai za ka yi duniya in ka sami niyya insha Allah zaka kai da gaci to na sami niyya na ko har Allah sa ni ne fi zan komai da shi insha Allah ko akwai wa'anda suka kama maka suka tallafa maka dan yanayin yanzu ta hiyar da kake ciki ko ta gaba to lalle wanda dai masu kama min dai suna da yawa ba a cewa wanda amma dai wanda dai nafi sani shine ne gidan mu tantan mu na dama gaji guda ɗaya abban shi bojan bangaren kiɗi eh bangaren gitar haka difa da ɗaya abban shi bangaren amma nazo difa amma ba bangaren gitar ba bangaren rawa kuwa yanzu ko kan bazan mai difa amma bangaren da kiɗi na orchestra dai shi difa ban taba zuwa difa da kusa nan ba amma Niger ko ina nake ko an taba gayyatar ka wata ƙasashe waje ka fita dan ka da gitar an taba gayyata ta Sudan an ka nemi cikin orchestra mu kom sun ga bidiyo na wanda muke harka wasanni sun ka nemi ni in je ni kadai saboda in nuna musu wannan wasanni to kom ni ko ban jin dadi yi balaguro ba tare da wani dan uwa na Shantar Faransa Ibrahim Chogo kom ni da shi ne muke abubuwan nan su ko mutane ba su gane to sun nemi in je ni kadai sai ni ga ina a'a ni ko na nuna musu da in dai suna so in zo dole sai an dauke mu duka to sai sun ka nuna a'a ni kadai na su so in zo ni kun ci musu bai iya gaskiya in gini kadai sun ka dame ni da kira da komi sun so su min visa da passport da komi in ta yi ni ci musu a'a har kuɗi sun ka so su bani in bar ma gidan mu in ta yi ni ci musu a'a ni bai iya ta ni na yin so in ta tare ilimin mai in mutuwa mu sai ya yi tsawo wani dan gita ya fi baka shawa a duniya wanda ya sa sakamakon samu son shiga cikin wannan gita wa yanayin ganin ka ko a Afirka ko a duniya to wanda dai mun fara gani gaskiya nan ga Niger ne shine mai gidan mu tantan mu na shi na irin yadda yake yi ake sa ko su wasu wasan da ake yi na juju na fili dan gurmi kuwa na dan gurmi to naga kullun in sun shina hawa shi kidi muna zuwa kallo dai abu na burge ne dai ina zuwa kallo dai kai kala dai abin shigo ne gaskiya mu na shi dai na ga burge ne shi na ya samu san orkest cikin rai har ma ni shiga hannun wara kidin insha Allah haka fara san kidin gita hannun wara san kidin gita to idan ka fito cikin fage menene yake sa kai
Aisha wanda za ta jin daɗi ke ta kiɗan gita. To abin da ke gusa in ji daɗi in fusata in ji awo kiɗin gitar hakan nan yi ma abubuwan da ma ka yi don sa tsammani don miki ni da kaina wani bi ina wasu abubuwa ina wani takaniki na gitar wanda zowa min na kawai suka yi. Babu abin da gaba gani illa in hito hilu wasa in ga gilikuwa suna kuwa suna kira na suna sai in man lura ka za to shi na ga ƙaramin zuzari kuwa. To shi ne ke ƙara min ƙara maka ƙarfin gwiwa wanda za ka ta kiɗan gita ba ka sassauta ba. Wallahi ba ka sassauta gaskiya. Sai ka kiɗa mana gita don saboda masu kallon mu da sauraren mu su ga irin yadda kake kiɗa naka gita. Sauraron mu a nan muka zo ƙarshen shirinmu da muka gabatar muku da shi sai a makon gobe kuma idan Allah ya kai.